Masu kallo barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Kacici Kacici. Ni ne naku Muhammad Abba. Ku biyo ni domin ganin yadda shirin zai kasance. Na gode. To za mu tambaye ka kalmomin Hausa, ka faɗa mana ma'anarsa. Wanne da wanne kake? Me ake nufi da siyaki? Siyaki. Wannan ai kama da Larabci, siyaki ba kace? Siyaki. Ba a rota aka yi ba kuwa akwai ta Hausa? Hausa ce. Kai, wannan ban san ta ba. Ka tabbata? Amma bai ta Hausa. Kuma kace kai Bahaushe ne? Bahaushe ne na gaya mani. To mun gode Allah saka. To za mu tambaye ka ma'anar kalmar Hausa. Kalmar Hausa? Hausa mana? A'a za mu tambaye ka ai tukunna. To ina jin ka. Me ake nufi da siyaki? Siyaki? Gaba kura baya sayaki. Wannan abun na bayan sardin doki shine sayaki. Ka tabbata? Haka yake. Shine amsar? Kwarai kuwa. To mun gode Allah saka da alheri. Gode diwa. To muna so za mu faɗi kalmomin Hausa ka faɗa mana ma'anarsu. To ina jin ka. Menene siyaki? Siyaki? Kai, ban san shi ba gaskiya. A tabbata? A tabbata ban san me siyaki ba. Kuma ka ce kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne gaba da baya. To mun gode Allah saka da alheri. Yawwa, ni ma godiya nake. Malam menene sunanka? Sunana Kado. Kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne cikakke ma sosai. To za mu tambaye ka kalmar Hausa ne ka faɗa mana ma'anarsa. Allah sa na sani. Me ake nufi da siyaki? Siyaki? Siyaki aikawa ƙwaro ne ko? Shi ne siyaki? To. Ni da a kalmar da ta bani kenan ta Hausa. Ka tabbata? A tabbatar ma. Za mu faɗi kalmar Hausa ka faɗa mana ma'anarsa. To. Me ake nufi da siyaki? Siyaki. Siyaki. To. Wannan ansar ba ta tare da ni a yanzu. Amma idan na koma na sake bincike, idan Allah ya dawowarku, to sai in ƙarasa muku bayanin da zan yi muku akan wannan. To muna godiya sosai. Yawwa, masha Allah, na gode ni ma. Yawwa, za mu tambaye ka kalmar Hausa ka faɗa mana ma'ananta. Ok. Menene ƙorami? Ƙorami. Ƙorami kamar abin da ake kamar ƙorafi. Shine ƙorami? Shine ƙorami. Ka tabbata? Na tabbata. Kuma ka ce kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne na asali ma. To muna godiya sosai. Birnin Kano ma. Muna godiya. Ni ma yana godiya. Masha Allah. To za mu tambaye ka kalmar Hausa ka faɗa mana ma'anarsa. To ina jin ka. Menene ƙorami? Ƙorami. To gaskiya dai ƙorama. Shine ƙorami? Shine ƙorami. Ka tabbata? Na tabbata. To mun gode sosai. Yawwa, ni ma na gode. Masha Allah. Malam ya sunanka? Sunana Mujahid Hassan. Malam Mujahid kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne cikakke ma. To za mu faɗi kalmomin Hausa ne ka faɗa mana ma'anarsu. Ok, Tom, shi kenan. Menene ƙorami? Ƙorami yana nufin ƙorafi, kamar aiwa mutum ƙorafi haka. Shine ƙorami? Shine ƙorami. A Hausance? A Hausance. Ka tabbata? Na tabbata. To za mu faɗi kalmar Hausa ka faɗa mana ma'anarta. To Allah sa. Menene ƙorami? Ƙorami. Tab. Ƙorami. Ƙorami. Ai ƙorami ɗin nan ƙorama. Shine ƙorami? Ka tabbata? Mana. To muna godiya sosai. Tabdi. Ba kawai na gode. To za mu faɗi kalmar Hausa ka faɗa mana ma'anarsa. Ina ji. Menene ƙorami? Ƙorami? Ƙorami. Kaman let's say kaman
Ƙorami ya kuwa kenan. Shine korami? Shine ƙorami. Ka tabbata? Haka ne. Muna godiya sosai, Allah saka. Amin. Masu kallo a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, da fatan kun nishaɗantu kuma kun ilmantu. Ku kasance tare da ni Muhammad Abba a wani episode ɗin mai zuwa. Na gode.